ki zance ni ina san ki zo mu tafi mu zauna mu ɗebe kewa. Idan an cika buri shi ake murna, to a wajen nema ba a yin barna. In kai dacen kauna riƙe amana, kar kai sake ka rubuta cikin rudani. Soyayya ce na yo gata a tsari, tana cike da tsafta shi ne kirari. Amma na yi rashin ta, na yi kurari, a ina zan same ta ba na tsammani. Shi yasa idan na zauna nake tunani, wace zan baiwa ƙauna miyo kamanni. Take na hango kike ce mai kyan kamanni, idan har zana dace na yau bayani. Na zokin jami'in aji sai na jure, na san sakar soci haɗe da zare. Mai dace kin ajiye ni a babban zaure, a cikin zuciyar ki kin yo imani. Kin ce kin bani kanki zane kulawa, kin danka min amana bani sakewa. Rashin da na yi a da ne yau yayi dawowa, mai godiya ga ilahu shi ne ya bani.